Barka da zuwa Lemont, ni ne mamallakin wannan waje, wancan kuma manajana Malam Chopra. Oh, Malama Tafa, barka da zuwa, mijinki dama ya kira na waya, sannan ya turo mana kafa alƙalami na kuɗi, kuma na tabbatar masu kyau ne. A nuna min. Gaskiya ya matuƙar yi miki kyau sosai. Ina ji. Barka, baby. Ya sai ya taki. Ka san babu wasu kaya masu kyau a gurin? Shi ne za ka fara ba su ceki? To me faru? Ba wasu kaya masu kyau a nan. Ki kwantar da hankalinki. Ba wa Chopra wannan wayar. Mijina. Oh, in barka labai. Kaga, gobe ne za mu shagalin cikin shekara aure. Ina so na ba matata sarƙar da tafi kowace tsada a matsayin kyauta. Ba ka tunanin cewa gangan shi ne ka ce za ka ba da mafi girman farashi a shekara guda? Daina mun wannan shashancin. Na ga alamun zan samu takardar saki na maimakon shagalin cika shekara. Ai, labai, ce ne ba za mu so mu ga kana farin ciki ba a nan gurin yan labai. Yi min shiru. Me abin da ya ce? Ya ce wajen sai da zinaran naka babu wani abin so. Maza ki je ki kawo Ross ɗin Samarkand. Shikenan. Ai, yan labai, ina taya kamar yan labai. Yanzu ga shirin na da kuma ka Ross of Samarkand. To, madam. Ina ji. Kin yi farin ciki yanzu? Ina mai gabatar miki da Ross of Samarkand, sarƙa ce wadda shahararren maƙerin sarƙoƙi ya yi ta ɗan Iran. Ina so ku gaya min, idan na sai wannan, asusun mijina zai yi matuƙar girgiza ko? Kuma da ya ɗibo ruwa a cikin botiki sau huɗu a cikin swimming pool. Kawai? Ina daban gaba da ya ragowa a ciki, ba wai wanda aka ɗaya ba din ba. Shikenan ita zan ɗauka. Barka da safiya. Barka. Barka sannan kuma hannunku sama. Ke ma haka hannunki sama. Kaga, ba za ka taɓa tafiya da komai a nan ba. Don gidan na cike yake da masu bada tsaro. Sannan masu bada tsaro na... A. Kana danna wannan? Ni ma zan danna wannan. Kaga, baka sanya mijina yake ba ko? Maza ku je ku kama shi. Kada kuma shabece! To ina kuma yi? Ba za ku yi tsalle ba! Talla! Maza ku yi ta ƙasa, sauri. Da kyau. Wani ɓarawo ya zo ya ɓata min siyayya ta, kai kuma kana nan kana fushi. Me yasa kika dana madannin? Saboda ina son ganin kaftanka. Charlie uban taskale? Yanzu kin yi farin ciki? Bayan kin gama siyayya sai ki zo ki dauke na mota. Barkan ku dai gaba daya. Barka. Hannunku sama. Na ce barka ku daga hannu. Barka. Gabanininku, barkanku da safiya. Ke ce dukkanin wani karsashi na da nake da shiriya. Ka riƙe wannan karsashin a gurinka, ni dai ka bani nawa kasan. To, ai kin riga da kin karɓe ta da kanki riya. Baka san wane ne mijina ba ko? Gaskiya kai jarumi ne, Charlie. Taho mu je mu yi shagali. Kin riga da kin san tsarin. Wata 6 kafin yanzu kuma sannan da bayan aiki. Ba za mu ƙara ganin juna ba? Iya wata 6 ne kacal. Ina son ka.
Zaborowski. Barka, wannan Shaila ce. Ka bar sako zuwa lokacin da za ta dawo. Halo Shaila. Watan da ya gabata na turo miki da wani sako. Na ce miki dan wani abu ya same ni. To ki tabbata kin ba Charlie sakon nan. Ina ga yanzu ne lokacin da ya kamata ki tura masa. Ina shirin yake? Gaya mun. Yanayina. Shala zuciyata na matakar je miki babu Na gode. Yanzu ba tsallake kwana 4 ba da mutuwar mijinki. Amma har rashin jin daɗin naki ya tafi? Meto, baka ga shiga bakaken kayana ba ne? Ko ma dai me yasa kika kira wani nan? Raji ya turo min wannan daga Moscow. Ya ce idan har wani abu ya same shi na